tun da nake a rayuwata ban taba ganin fasikin mutum irin Tahir ba. Mutumin da ya so ya lalata da ni a ƙasa mai tsarki kafin ku yi aure kenan. Idan mun yi aure yana nufin zina kenan? Kada abin ya daure miki kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya kina so ki ce mini baki san shi ba, kuma baki san inda zan same shi ba. A matsayinki na uwarsa. Sunansa kadai na taba ji, dan ban taba ganin sa ba. Balantana in san shi. It's all about this clean-cut version of Casanova. He's got abundant riches at his disposal. Meeting visa. Wani mutumin arziki ne zai tare da amaryarsa a hotel? Na amince tun da ya riga ya aure. From the palace of Kashiwa, Abno Entertainment comes another mind-blowing thriller. Meeting visa. Na kamar kin tsaida ni ko? Ni? Mata masu mutunci idan aka ba su lift sai su nuna ba su so, amma ba idan ba sa so ba, don su kare mutuncin su kawai. Ta haka ki bani dama in taya ki kare mutuncin ki mana. Daga ganin sarkin fawa kawai sai miya ta yi zaki. A'a, sarki canja min topic din da nake. Ina maganar aure kuma ki kawo maganar miya. Ni fa har yanzu hankali na bai gama kwanciya da wannan mijin naki ba. To in dai haka ne, daga gobe ki je ki hada wa kanki lefe masu kyau sai ki mai lissafi. Meeting visa. He set his trap, reaches out for his target, hit the jackpot, and vanishes into thin air. Meeting visa. Meeting visa. Meeting visa. Amma dai ki ba su hakuri, tunda kin ga a hotel zamu zauna. Amma me yasa ba zai kama miki gidan haya ba? Ki tare a hotel kika ce wata karuwa? Mu dai fatan mu Allah ya bashi ikon kammala gidansa ya kuma ba su zaman lafiya. To a gidan nan aka fara wannan tarihin. A ɗauki yarinya a kai ta hotel ta tare. Wannan kuma kyakkyawan tarihi bane ba. Amma ni yadda na yi shine nake ganin ya kamata, don kowa yana da yadda yake kallon abin da ya kamata. Idan kuma kuka nemi ku tada wannan maganar, to ku sani fa kaman kun tada auren nan ne. Yanzu nan zan sake ta kuma in kama hanyar tafiya ta. Kai, amma ko wannan yaron ya cuce mu. Allah ya isa tsakanin mu da shi. Wannan mata wasu rari ce. Domin ya daɗe da sakinta. Jira kawai take ta ayu ta ije masa jaririnsa ta kama gabanta. Kusan duka waɗannan yaran haka aka same su. Matarsa ke da aihuwa, ni ke musu jiwo. Ba zan taɓa yafe muku ba baki ɗayanku. Kuma sai Allah ya saka mu. Kin ji na roƙe ki yafe min ne? Watch how the game ends. It's Adam Izengo against Jamila Nagudu, Hadiza Aliu Gabon, Aisha Aliu Tania, Maryam Boone, Fati Washa, Halima Atete, and Rahama Sadau. Mijin visa. Ni da nake biyan naira 30,000 duk kwanan duniya ban gaji da zaman hotel ba, sai ke da yake zaman bulus. Mijin visa. Wallahi ba zai yi ba. Na rantsa da Allah sakin ba na yi gaba da shi. Ƙarya kike ba ki isa ba. Wannan matan ni na ga faɗanta. Ba ta da kirki, yayata da zai zo gidan nan za su rigima, kin ga da ta buga ta da ƙasa, wallahi da ambulance aka fitar da ita a gidan nan. Ita kuma haka take? Ƙarfi gare ta. Directed by Falalu A. Dorayi. Mijin visa. Marketed and distributed by AU Merafas Nigeria Limited. Ni mata aure ce. Mijin visa. Hitting your screen soonest.
yi hakan walwali da idaninki. Yi hakan sa hannu dauke shi da mari. Ubangiji na, me yasa ne mutane suke cin amana ta? Kai yana ina jinka. Ban sani bai labai, ya dade sosai ta haduwa ta da shi. Gaya min, na ce ka gaya min. Gaya min gaskiya. Kai dade ne ban sani bai labai, amma ya ce gobe mu haɗu da shi. A ina? A majami'ar Kocan ba. Gayyata ta yi zuwa wajen. Shirin me kuke yi kai da shi? Na shege ni? Shege ni za ku yi? Gaya min mara mutunci, maci amana. Gaya min rike da kyau. Daga tashar mushi muke, waye babban jaruminka? Yan tsugugi, yan jagaliya, yan daban ƙarya. Ni ne uban daban Naizam, shugaban Raya Lasima, dan daban Andra. Gaba ɗaya ni ne ogan wannan gari, Mega Star Chiranjebi. Idan kuka ce za ku daga mun murya zan saburbuɗe ku gatse ku sannan kwamushe ku. Na shigo garin ku, na shigo gidan ku, na shigo zauren ku. Idan ka cika namiji, idan har gashin bakin ka ya cika na gaskiya ne, to na ga me za ka yi. Gaskiya Jack na babu yana burge ni. A takaice ma ni ina ƙaunarsa. Ni fata na ma a rayuwa in samu ji kamar sa. Anna narichos temas, Anna nilchos temas, Anna luques temas, mamamas. Rakashewa! Ni gaskiya surukan ne yake burge ni, ina son kuma matansa ɓulɓul. Ko na alkawari ko ban yi ba na canza magana ta. Ni ne Chatrapati, Chatrapati! A gane. Hannu ɗaya. Ganesh. Idan har zakuna ugun hatimi na suna nuni ne ga gaskiya adalci da haƙƙi, to ɗan sanda shine zaki na hudun da baya ciki. Ba a haife ni a gidan kolaye ba. A gidan jarumai aka haife ni. Na rantse da uwa sai yana kunda me ka. Maskar mutum ɗaya ta isa ka an taya ka zuwa takwalkwalen suma. Wannan mutumin shine Mahesh Babu. Yar kwamishina kenan ba za ta yi aure ba? Ba ita ba miji. A wannan garin kwamishina zai zo kuma kwamishina zai tafi. Ni ko nan gargajiya ne ina nan daram. Idan kai nan da ne, to ni kuma ni ne Badari. Badari na ka gane ba? To sai kuma me? Power Star Power Kalyan. Shayin citta da zafin sa jama'a ga shayi ga shayi. Ai wannan shiri yayi kyau, haduwa burgewa. Jarumi yayi jaruma ta harade. Ka ba da umarni. Ba kan rahoton sinima muka zo ba. Daga rediyo murci muke. To da kyau da kyau. Waye babban jarumin ka? Ina sannan wa murci. Murci kuma wani murci? Mutum ɗaya tilo wanda yake fim akan al'ummar da ake musgunawa. A ko'ina suke. Na ma'ar na raya na murci. Ya jartuta tana kalawa, jartuta tana kalawa. Ina burgewa. Na gode. Amma ba a cikin shirin fim ba. Ka taba ganin wani jarumin gaske ba na cikin shiri ba? Tabbas na taba gani. Wace nan? Ciye-ciyen nan ma na ganshi. A daidai nan wajen, a nan unguwar. Kawai bujirowa ya yi domin ya dakatar da wannan rashin adalci. Da mata! Nan take hannun sai da dunkule, jijiyoyin da suka fara tumbata. Nan take na gaida hannunsa masu walwalin kuwa. Ya ji hannunsa bayan ya kai maska. Ba daga ko'ina ba kawai gani aka yi ya bujiro. Kenan waye shi to? Shake your booty, it's your booty. What's it all about? Shake your booty, it's your booty. Shake your booty, it's your booty. Right here. Ganesha, mutane suna kira na warkacece. Wasu su yabe ni, wasu su hantare ni. Amma yawanci ma an fa hantara ta. Me yasa ka yi da wayo da yawa? Ka zabtare rabi to. Idan ka zabtare rabin wayan ba, a madadin sa sai ka bar dubu miliyan biyu. Talabijin nake son siya, ba wai talabijin mai kala wanda aka sani ba. Gidan talabijin na ma nake so na siya. Da fatan za ka amsa mun. Cha! Cha! Barka! Ga wannan ba mai daukan hoto. Ya barkan ku dai. Barka dai. Barka da safiya. Barka dai. Ready barka da safiya. Manta da barka da safiya fada yake. Mai gida? Mr. Surasan. Barka da safiya labai. Wannan harkar tamu akwai gasa da yawa cikin ta. Dole mu shirye kyawawan shirye-shirye mu jawo kyakkyawan suna wata sharmu. Amma ba ka zubar mana da kima da irin ɗabi'ar ka ba. Yalla bai ina ga madamci take kira. Halo Sujata.
zan karɓi kayan daga wurin tela. A take bakin da zare ruwan ɗorawa sai kuma fure ta sama ko? To shi kenan. Saboda haka, ka daina waɗannan ayyukan na kanka da kanka. Wankin farantai da kaya duk kuma ka daina. Na daina yallaɓai, ina ga mazgata zan fara. Inda hali ma ka shege ta. Kawai zan shege ta, yallaɓai domin wani shiri akan bulaguro? Zan je Kulu Manali domin ɗauka. Ina, kai da kake sashen miyagun laifuka ka zauna a nan. Kada ka wani fada a bangaren taushi da laushi. To shi kenan yallaɓai, take bakin da zare launin ɗaurawa da kuma fure biyu a sama kada a manta da umarnin madam. Na gode. Kai wai ina ne ƙauyen kuma? Guntur yallaɓai. Kai ne ka fita daban ko gaba ɗaya can haka kuke. Wato rauni na ne abin wasan ka ko? Fatato, waje! Yaro! Kawu! Candar Mohan yana fusace da kai sosai. Ta dukan su biyu za su yi ta mun faɗa. Matsayinsu daban-daban ne. Saboda haka kowa ya tsaya a nasa. Yallaɓai, barka da safiya. Ana sai da barasar gida gudunba a cikin gari. Zuwa biyar na yamman yau wannan shiri zai kasance akan teburinka. Ya naga kana zama wani mai hazaka ne. Ai wato yallaɓai, amana da da'a ne. Da'ar kaniyarka, kana kira sunan babanka Candar Mohan zalla, kai tsaye ba wani girmamawa. Ka ci abinci? Ka sha madara? Ka roƙi ubangiji ya baka miliyan 1000? Dama me zaka rasa idan ka roƙa? Akan me zaka bar dan kamfanka a cikin bandaki? Inda ka fito da shi da ba miƙa wajen wanki ba? Mahaifi yana wani matsayi ne wanda ya kamata a ce na alfahari da ɗansa, ko kuma ya kasance a wani matsayi wanda zai dinga acawi a wandansa. Zan ganka ɗaya daga cikin waɗannan matsayoyin. Ka bani lokaci, zan ziyarci Dulpet. Kai ke ta can wajen, kada ka haifar da zargi, ka kula, maza je. Ni ban san waye kai ba, kuma ban san shi ma waye shi ba, amma na san kisan kai saba doka ne. To saka zama shigagge. Kai ne zaka zama buhun kasusuwa, zan dauke wa koyayenka wuta. Kar mu sake shi.
kai yanzu kai ka san wa ka je ka san bada dan tambi durai ne ka san waye tambi durai ka san waye police ami to ina ga maka shege ka za su gunduwa za su yi da kai ina da rake ina an tura ka da kuwa ka telefi kai kuma ka je kai ka telefon na murge san He is in coma. Kai, ga ita wani wajen. Tashi dai kuma ina zan je baba. Kawai kai wani wajen, amma kada ka zo na anan. Waye da kan minda, wani mara mutuncin ne ya kama minda na, waye. Yalla bai, zan dauki wancan shirin tafiyar. Kaga na tafi kuma ina bakin aiki. To akwai sashen da wannan ne aikin su. Yalla bai a bar mana to, mu za mu dauki aikin. Ka ji ko yalla bai dan Allah rayuwa ta fita na cikin. Kan Allah kullum kai kana cikin sana cakwakiya. Gashi hankalin babanka a tashe yake. Sai ka je kulu manali dan aje ka je. Waye shi? Yana aiki ne a tashar ma. Dan Allah idan har suka zo nan nema na, kada ku gaya musu cewa shi mahaifina ne. Kun gane? Me ya faru yalla bai? Bala Govinda, yana ina. Muna kyauta zaton ya gudu ne yalla bai. Tun daga can da aka yi rikici yalla bai. Kai! Yana ina. Wallahi ban sani ba. Kana ganin ina zashi? Wallahi ban sani ba. Kai! Yalla bai. Lallai Bala Govinda. Ina neman kasa kafafunsa da hannayensa. Yana isowa zan sanar masa. Ina ahalinsa. To zuru ne yalla bai. Baya da iyalai. Duk yadda aka ya fece ne. Izuwa ina ne zai fece din? Kai! Tashar mota, tashar jirgin kasa, ko ina a fadin garin nan ku bincika. San ba za mu raba da shi ba. Kai ku sauri, mu je mana mu je. Kulu Manali. Kai mun gode Allah, mun yi so Kulu Manali. Abubuwan da suka jawo kai wannan tafiyar sun birgita ni sosai yaro. Waɗannan suka kama ka shege kaza. Dan mata kowace ta shiga cikin buhun baccinta, to su waɗannan me suke yi a waje? Kai manaja, ka tashi yan matan nan mana. ‘Yan mata a yi maza a tashi ko birgima da labce-labcen kafafuwa sun isa haka. Haka suke baccin wai. Masu kallo barka dai, kama a tsakiyar duwatsu. Kai sauri ka gama mata shafe-shafen mana lokacin mai yana ta tafiya fa. Zauna da kyau kai. Bala, ka ga wani jerin kawa a can? Kai suwaye waɗanda. Sannu? Na ji daɗin haɗuwa da ke. Uwa shugaba! Ga wani saurayi nan ya zo. Zazzakar murya. Na gode. Ɗan nan ko suwaye kuma me kuke so? Barka dai baba. Sunana Bala Govinda daga Guntur nake. Ni kuma daga Anantapura. Kwarai. Baba abinda nake so na sani shine ku suwaye dukan ku. Ko daga gan mu sunan mu ƴan sanya sun. Mata shi bani. Ko guri uwa. Yaro me kuke so? Muna ɗaukan wani shiri ne akan tafiye-tafiye. Sunayen ku fa? Suna na Rama Prabha. Ni kuma mata shi bani. Da kyau. Wannan kuma Saraswati. Sannu. Wannan Rada. Da kuma Simran. Sannu. Dukan mu Indiyawa ne. Da kyau. To amma ita wacce sunanta? Baishali. Ita yar Bengal ce. Bengali. Amma bata iya Hausa ba? Kai ka iya yaran Bengali. Ban iya ba. To aka ita ma bata iya Hausa ba. To amma yanzu ina son mu magana fa. Ko me kake son faɗa mata gaya min? Zan faɗa mata. Sai an jima. Duk su sauran ba sa da wata matsala, amma ita waccan sauranta yayi yawan tsiya. Ai ni kallon zaman Chinese nake mata.
soyi wannan Gara rumba ta. Kai wani baka mu masoyin Pawan Kalyan. Mu je mu hira da shi. Yalla bai barka. Na sa muku albarka. Daga gidan talabijin na ma muke. Ka san Pawan Kalyan ne? Waye? Pawan Kalyan kuma. Tauraron mazga ke na Telugu. Ku Telugu ne? Ni ma Telugu ne. Kai da kyau. Na san tauraron Sabarbada. Amma ban san tauraron mazga ba. Ina ga zan malami lokacin Pawan na yaro ne. Ranka shi dade malami ya kamata mu san sunanka. Gara rumba ta. Ranka shi dade. Muna so ne mu yi hira da kai. Muna so mu san me yasa ka zamo malami. To ku zauna. To malami. Labari na yasa ya sinkin fina-finai da shi. A gaban shi littattafan Ramayanam da Mahabharata ba komai bane. Jijjiga, kururuwa, sargagiya, rugujin bade. Kowace kusurwa ciki take da shakwakiya. Gaya mana ba mu labari muna jin ka. Kai ka ce na'ura. Me faru ranka shi dade? Sangamon rufi dubu. Mi ko masa manaja ba shi. Babban malami gashi. Shekara ta 1996. A lokacin ina aiki da banki. Mun yi auren soyayya da kyakkyawar mata. A wata kyakkyawar safiya. Tak. Karabe ne wannan kuma. Sassarfa ta. Kai ta wani abu. Kai kun so kan suka kwamushe ni. To su waye ne su? Baka gane da na dosa bane ya kai dan sirika kulam masu sace mutane. Nan da sa'o'i 24 miliyan 50 zaka kawo. To ta za a yi ma'aikacin banki ya samu miliyoyi haka an banda abin su? Ni ma abin da na ce musu kenan. Wallahi karuwa 24 kuka bada ba zan iya kawo ba. Ni ba ma'aikacin banki ne. Sai daga baya suka gane. Bisa kuskure suka kwa musu a madadin Shankar mai harkokin gidaje. Kai hakuri. Kar ka ji wani abu. Kai hakuri ka ji. Tafiya mi nisa maka da kai. Ka gane? Ka kwana nan zuwa gobe da sassafe in ya so ni da kai na san jin ajiye ka. Ka gane? Na gode. Kuskure na shine sakewa da ne nayi bacci kamar gungumin itace a wannan daren. Me faru yalla bai? Sai nan gaba zan faɗa. Domin kuwa kowace kusurwa cike take da jakwakiya. A hakan ma sai an taya wata dubin. Ai abu ne na jiddin wala hara. Ka gane? A ganin ka me yasa ta zama yar sanya sinto? To me kuwan banda mai yiwa ta ta tawar wani hamagon ne suka haifi yara wajen 4. Da rayuwa ta ishe ta shine ta dawo sanya sin. Kai bakin banza ta sono. Magana nake akan bai shalifa. Da ya hakuri dan uwa. Na loka kana mafarba kake magana. Tur. Abin sha'awa. Ai da ashe ta farfasa shi aka yi da abu daɗi. Kana son shinkafa? A'a. Kai, wai akan me kake magana ne? Dankalili. Vaishali. Bengali. Dole in mata tarko. Dole in tafke ta. Sannu Prabha, ni ne Bala Gobin ne. Oh, kai ne? Barka da safiya. Sannu ko? Sannu. Kai Prabha, wannan kogon naku gaskiya ya haɗu fa. Me ka haka nan? Saboda ku ne. Kin san mu mutanen gidan talabijin ne, muna so mu san abubuwa ne akan me addinin ku ne madam? Abin da muke yi ba addini bane. Domin ba aqida ne na wani addini daya ba. Mu kungiya ce. Kenan ga wani ubangiji kuke bauta to? Kai, sai da kuka ce wani abu. Da farko gare shi muke bautawa. Daga nan kuma sai muka koma Venkateshwara. Sai kuma Allah ne lumanga. Shi ba ne. Wannan kogan na an samar yaki da ƙarfi. Ai hakuri uwa. Mun yi imani da ubangiji.
amma mu ubangijin ba baya da sura kuma baya da suna. Muna addu'a gare shi kuma da baya bukatun wani addini. Sai dai kake so ka sani. A ina kenan kuke kwana kuke rayuwa? Nan kusa ne a wani waje. Ba matsala zan same ku a can to. Jannan ma karkaje. Kada ki dakatar da ni madam. Ni ba mai kaunar ƴan sanyasi ne fa to. Akwai ashirin na ƴan sanyasi ka haɗe da su mana. Madam baki fahimce ni ba amma. Ka ga nan. Ina hankalce da kai. Nutsuwar ka tana walawala. Kwarai kuwa. Ka ce shirin gidan talabijin ne ya kawo ka, amma kuma ka sa hankalinka akan wani abu daban. Yaro ne za ka kalla. Na madam. Muna so mu yi addu'a. To ku ci gaba ku yi abin ku. Ni ba na da wata matsala a yi. Shi ba ne, raka shi ya fita. Maza mu je ko? To shikenan sai an jima. Sai an jima. Ko ga mu je sai wani lokacin ko. Mu je za ku samu iska mai dadi a waje. Mu je ko? Mu zama ba ta ko mu zuru ba. Ya kamannin sa yake. Bai dai wani fita daban ba. Daidai wa daidai yake. Ba tambaye ka ne yana da kira ko bai da kira ba. Shi dogo ne sosai? Ai gajere ne ma aka haɗa shi da mai gida. Matsakaicin tsayi ne da shi. Kato ne shi? Shi rusheshe ne? Ba kato bane ya labai. Tsaka tsakiya yake. Amma masga da samba da sa ba tsaka tsakiya bace. Doguwar suma fa ya sa shi. Kuma doguwar suma san ba tsaka tsakiya bace. We have checked him again. His condition is still serious. Ba mu iya cewa komi a yanzu. Kai, idan ka sake zuwa mun da irin wannan labari, ni kaina ban san me zan maka ba. Shin ka gane? I can understand your anguish, but I can't understand what you are saying. Anyway, don't worry. We will take care of him. Kai na sanda ji mana! Kada ka tsaya kana mana muzurai a nan kaji ko! Kada ka tsaya kana muzurai. Ka kwamuso karen da ya kundume min da! Ka kwamuso karen da ya kundume min da! Ka kwamuso shi! Ka kwamuso shi! Maza je ka! Maza je ka! Wallahi na fahimci komai da ta faɗa. Ya kamata na yi Hausa nan sosai kafin a salame shi. Muna da dangantaka mai faɗi a duniyar nan. Uwa, uba, dan uwa, ƴar uwa, abokai da mutane da yawa irin haka. Mafi raunin alaƙa. A cikin dukan alaƙoƙi, ita ce alaƙar mata da miji. Ita ce mafi rauni hakan ne ma yasa aure kan mutu. Amma yara ta yi a kafaɗar da mijin. Shi yasa ya kamata mu kiyaye. Mutum ya rayu a nan, ya mutu a nan. Barka da safiya. Yawa, barka ku dai. Me kike yi ne to? Wanki nake yi. Me za to? Dafawa zan yi. Da wani wanda muke ci. Da ganyaye sai yayin tatuwa. To irin su kaza fa. Kada ka abinci wannan. Domin yanzu zan ya fashe ma da koka. Da irin abincin da nake ci su kaza ne kifi nama da sauransu. Da abin da zan ci ba naman kaza ya zaman sa. Amma tun da na zo nan gurin sai kai kayan ganye. Abin ba daɗi. Abin tausayi. Amma to me yasa kika zama sanya sun yi? Yawa Wato kuna ji ko? Mijina ne na roƙe shi akan ya siya min wani sarin silki mai tsada shi ne yake yadda wannan shi ne dalili. Akan karamin al'amari irin wannan? Kai wannan ba karamin al'amari ne rangajejen al'amari ne. Wato ni a rayuwata ban taɓa ganin muradi a cikin idanu irin haka ba. San ba haka bane madam. Kawai dai idona ne ta wajen tafisha nake kallanta yayin da take shanya kayan da ta wanke. Muna zargin kana kallon wajajen da ba su dace ba. Haba dai. Wannan tsatsaurar tuhuma haka. Ni na zo nan ne na ɗauki watan ashiram ɗinku. Kai, ku maza ku fara ɗauka kun samun izinin madam ya gare shi. Maza ka samu ɗauka mai kyau fa. A kafta. Dan nan ya kake kallon can kalle ni mana. Ai na kalle ki madam. Kin yi kyau kuma. Ban gaya maka cewa ba a yadda mu za su zo ashirin ba. Me ya kawo bambancin jinsi kuma? Bayan dukan mu ruhin mu iri ɗaya ne, kuma ubangiji ɗaya ne ya halice mu. Kada ka ruɗa ni da wannan shiriri ta razancin naka. Lalle ka yi wayo. Ya haƙuri madam, za mu yi sauri mu gama aikin mu tafi. To shi kenan. Malami! 1000. Fita ta biyu. Ku ji mai laisi wannan taifa. Kai. Washi gani mai faru malami? Washi gani?
ranar da aka sace ka ba ka kwana ba to washe gari ranar me ya faru? Na yi bacci a wannan daren da tunanin cewa washe gari za a kai ni gida. Ta ya zan yi tsammanin daren miki da 'yan sanda? 'Yan sanda? Warai ma kuwa police. Sun dauka ni ma makwamishin ne. Sam suka ki saurara ta. Haka suka kwamishe ne zuwa magarkama. Tun yaushe kake cikin wannan harkar ta kwamishe? Ni ba makwamishi ba ne. Kai kokarin ka fahimci magana ta su feta. Kai ihu me kake mun kuma yi? Kun zaba sashe dangwala yatsa. Kai labai. Kai ya kan me? Kake nuna tirjiya akan dangwala yatsa ka. Ji kake kai ciranje mu ne a fim kai ni. Nan take sai na tuna ciranjeri. Na ji na yi karfin giwaye dubu. Gaba ne ofishin 'yan sanda ya ruguje. Tuni na ante a cikin jeji. Kan na farka na zama tantiri mai tserewa doka. Daga nan kuma mai faru yalla bai. Kaka kai kun shirya? Kai, to ai kenan mu tafi kawai. Shi kenan? To ai ba zai ci gaba bane mu je kawai. Yau ga ta zuwa Shibani yawa. Mana bane Shibani. Idan uwa fita sai ina tare da ko halin yanzu zaki ban fada ko. Ba za ki dade ba za ki tafi. Ki ba mu labarin rayuwar ki to. Duk da na taso a gidan tsarara, burina shine na zama mai haskawa. To. Ban taɓa tsammanin zan waye gari kullum a cikin kaya ɗaya ba. Yanzu kullum da safe sai na tashi na zaman natsuwa. Na yi sayin shiru, sannan kuma abinci na kullum ganye. Kai na manta ban dan ci abinci mai yaji yaji. Ga wannan. Wanya gaskiya an naɗe ba gamu ba. Gaba ɗaya yawuna ya tsinke. Ai ba magana. Dan ba za ku damu ba ko? Ina so. Zan dan kaɗan. Kun gane ba? Ka sami shinkafar ka mai zafi. Ka san baɗa masa wannan. Sosai. Sannan ka sabar da ɗaya da man shanu. Sosai. Ka cakuɗa. Ya Allah. Ai za mu kara miki ire-iren sa da yawa. Amma ba na ɗin yana matuƙar son Baishali kuma ki zaki taimaka mana. Ba matsala. Kenan kin yi yaren Bengali? Kun san wani abu kuwa? Baishali ba ta iya hawa. Ramaprabha! Kasa! Ramaprabha! Kasa! Ramaprabha! Kasa! Me ya kawo haka? Me yasa kika yi mana ƙaryar cewa Baishali Bengali ce? Shin ko kin sa asarar da hakan ta janyo mun? Asarar me kai? Da kika ce min ita Bengali ce, karfin gwiwa ta ya kassara saboda tawayar ganawa, saboda kasa bayyana abin da ke zuciyata. Kin san kwake da na shiga kuwa? Da a ce yarinya ce da take Hausa na dade da bayyana mata abin da ke raina. Ko ana ha maza ha mata da yanzu ta fada tarko na. Gudun hakan ne yasa na maka gari. Shugaba Prabha, duk wannan bulu-bulu din a daina. Zan bayyana zuciyata. Wannan yarinyar ina santa. Ina kaunata. Ban san ya kuke yi ba? In duka kun gamsu kun ɗauko ta kun san kamaman ita, to kwamishe ta zan yi in je a yi mana aure. Wannan kawai shi ne. Zo da Allah. Kenan za ta amince min ne ko kuma da yaya ne? Ga guri nan da Allah zo. Shin kana so na ne? San da kake min sosai ne? Sosai ma kuwa a radu. Amma to, zuciyata kake ƙauna ko jikina ne abin da kake ƙauna? Gangar jikinki mana, saboda kwata-kwata ban san zuciyarki ba. Kin ga, kina ji? Ke kyakkyawa ce sosai. Ga murmushi mai ƙawa, ga cizawar launin fata mai kyau. Iya wannan kaɗai ya ishe ni. Shi wannan jikin da kake magana a kai, ban san me yasa yake jan hankalinka da yawa ba. Bayan wannan dillaka ne, taɓo ne, domin daga ranar da muka mutu duk wannan tsokar sajewa take yi da ƙasa. Sannan jini, gami da fitsari duk sajewa suke yi da ruwa.
shi kuma numfashi sajewa yake yi da iska. Oho, yanzu kenan wannan tabo ne? Kai, to gaskiya wannan taban naki da kyau yake. Yanzu kenan wannan taban kwata-kwata baya baki sha'awa? A'a. Ko kaɗan bai dame ki ba? To shi kenan. Shin za ki iya mota yar alfarma? Ina sauraron ka. Garmar alfarma. Ina ji. Ki kwana a wajena. To daga ba komai bane tabo ne. Ki daina faɗan wannan shirman falsafar taku. Tabo ne laka ce kawai. To tunda tabo ne ba komai ba me yasa kuke yin wanka kullun iye? Ba ma wankan kaɗai ba. Sai an sa soso da sabulu, ku yi atisayen nutsuwa a cikin itatuwa da na lambu. Duk wannan hidima walaka, tabo ba kika ce. Zancen shirme yake yi, ta tafi kawai uwa. Wai duk wannan shiririta da kake fesowar me ma'anarta? Gashi kin yi kuka. Na sa ki kuka ba? Gaskiya na yi farin ciki sosai. Nasarar soyayya ta farko kenan. A nan yau wannan ya isa. Ki koma gida ki yi addu'a. Gobe ma haɗu ko? Je ki man. Je. Ina son ki. Jinjina ga uwa, na wure ga uwa. Murgesha, Poteswami, gara mu dan uwa. He is conscious now. You can speak to him. Yaro na. Murgesha. Shalelena. Kalleni. Ni ce mamanka. Kada ki mun fahimta mummuna, ina koyan Hausa ne ni ma. Wallahi. Ni ce mamanka. Shalelena. Wannan guri yana da kyau sosai. Kai, ka dauka mai da kyau. Ya dai? Lagaliyanci ba? Kenan ba za ki biya mane ko kaga? Ai mu roƙa muke yi bai kama da yadda ka faɗa ba. Iye, to ni ban ga kamar haka ba. Ya fi kama da gamunan saboda haka a bamu dan dole. Ya fi kama da an zo an tsiye su ne sai sun bayar. Amma ai roƙan su muke yi. Ayo, kenan kuma roƙa ne? Ke yarinya, kina son tufa? Kai, ta sono! Burgar me kake yi haka? Kana wani tsokanar 'yan mata? Kuma kai ma ai. Takura min kake yi sosai. Haba dai, yanzu wannan hamagon kike so ki hada da ni? Ni ne fa jarumin shi kuma shi ne tantirin. Hodijan, yanzu ashe ni tantiri ne? Yau to ni tuntuna kallon jarumi nake wa kaina. Ta huda mun ji da kaina. Ba kina son tuffa ba? Mu je. Lambun tuffa ma zan baki. Mu je ko? Mu je. A can sai ki samu manya. Kai! Ban zama da mutunci a kan me kake so kana tiye? Kai wallahi idan baka ba hankali ba sai na babbasa ma fuska. Kai ni zaka daga hannu? Na nan sai saka na dama. Kaula kawai. Ku je kawai ban zakaran titi kawai. Ya isa. Ko kuma dan Allah ku yi hakuri. Kallon me ka tsaya kana yi? Kai! Allah ku bar wannan magana abin ya isa. Me yasa ka dake shi? Yayi ba daidai bane. Ai ubangiji shine mai hukunta waɗanda suka yi ba daidai ba. Kai awa zaka dake shi. Oh, to kin san wani abu? Ubangiji shine ya wakilta ni. Kuma ki sa ido za ki gani ni da waɗannan sai mun taskale. Me kuka wani tsaya kuna mun ƙuru to gane nan ina zuwa. Me za ku yi? Dan Allah. Kai yana ga kuma kuna duka min haka ko da zana ne? To da Allah. Haba to ku je. Mu je to mu je din. Kai gaskiya ga yin nan kun burge ni fa. Wannan karɓar taku ta yi min. Mu je kai wannan gurin yayi fa. Me a nan wajen abinci ne za a ci? Mu je to. Kutimelesi. Wato kenan shirin ku shine ku kawo nan ku sheke ni ba?
Caskala ba? Ban iya caskala ba. Idan kuka yi faɗa salo daban ni ma ne salo daban hakan zai kawo rudani. Amma dai ya rage naku. Oh, ba ku fahimce ni ba? Mazga da sambada zai haifar da shakwakiya. Kun gane ba? Kutumele shi. To ya kaji? Wato Guntur, ka san wajen kuwa? To ni da na sambade ku anan ko? Dukan sai ya amsa a Guntur. Kun gane yayi? To ai kenan. Kai! Buga! Kai! Me kafa ta taimaka nemo don hukka! Yanzu ku zo zan kuya muku hankali. Kai, oho, ku an tayo mana kawai. Sona daya. Kun kasa taimako na kawai. Na so ne haka amma ka san da yake ban iya caskala ba. Ki ajiye wannan. Ki ce min ba karamar caskalewa aka yi ba a shi. Kayya. A ce da ina wajen da abin yayi armashi. Kai na ji marabona da kalli fim. Ko ba komi da na kalli wannan faɗan da ya rage min wani abu. Dan gefe ya faɗa da wannan mutanen. Wannan ya nuna matukar son ki da yake yi. Tunda har zai kundume wasu domin ke. Saboda ke yayi wannan. Gaskiya yana ƙaunar ki sosai. Sannan kuma gashi kyakkyawa da shi. Ga kaifi kamar reza. Kuma sannan yaran ku ɗaya da shi. Gaskiya ni na amince da neman aure ki da yake yi. Neman aure kuma? Batun neman aure kike shirya min? Ni ma kuma kaina abin ya ruɗa ni. Wai me ma na ce ma wai kam? What's it all about? Where's the hose? Yeah. Dajin kama. Na fada hannun 'yan tawaye a cikin jeji. Tun yaushe kake atisayen ɓoye? Atisayen ɓoye kuma? Me wannan to? Tun yaushe kake aiki wa 'yan sanda? 'Yan sanda kuma? To ai ni na ba tsarin 'yan sanda. Mazgar 'yan sanda nake suburbuɗe su. Ni magoyin bayan 'yan tawaye ne. Wannan ƙauyen namu ne. Wannan ƙasar tamu ce. Bishiya tamu, tsauni namu, kogi namu, teku namu. Ku tsaya! Haka suka min san bade ban san ta yadda zan tsere musu ba. Na tsere musu na koma wajen iyali na ban sani ba. Sai sati na gaba za mu ci gaba. Rufe da Kai ka gaba sai ka faɗa ba. Kai
kai wasan ka kawai. Kai ga yan sanya sun nan sai ta can. Yi sauri kira su. Maza maza. Kai ina zuwa sannu ku ne barka ne barka. Sannu ina kwanan ku. Sannu ku yan sanya sun. Bari. Muna banku. Ku gano so mara balale shugaba fara ba. Sannu ku da zuwa ina kwanan ku. Ai shali tana nan. Da yake muna shiri ne na musamman akan yan sanya sun. Shi yasa muke so mu ga cewa mun fahimce ku sosai. Gaskiya abin zai kyau sosai. Yawa nake ba dole mu hira da ita domin wannan shirin namu na tashar ma ku kafta. Uwa Manali sunan da zamu sa shirin kenan. Gaskiya kuma yara. Abin da ya kamata ba. Me bambancin ruhi da kuma uban ruhi? Me amfanin wannan maudu'in kuma dan nan? Na san ba zan yi kuskure ba idan na ce yanzu haka ba lagoben yana ta tikar gudu zuwa kogo. Kuma wallahi kin yi gaskiya. To sai aka kika gane wai. Bayan fafatawa rayuwa da yawa na kafa wannan ashirin din. Mutum da muradi baya da tsoro ko kunya a cikin zuciyarsa. Magana take akan soyayya. Mutum mai muradin sha'awa a zuciyarsa. Babu kunya, babu tsoro, babu kowane sanin ya kamata a zuciyarsa. Karki ce haka madam. Soyayya zaki ce yaron ya fada soyayya ne? Ita 'yan makaranta ce da zai fada soyayya da ita. Sai ya ce. Amma dai abokinku ba zai cutar da ita ba. Ai daga waje ne za ki ganshi kamar wani jan wuya ne shi. Ya dai? Ya ke guduwa? Daga tama? Kin gani ba? Da na matso kusa hakan ya sa kin ji wani daban. Gashi ma sai zufa kike yi. Ba ke kaɗai ba. Ni ma kaina zufan nake. Kin ga a gani na wannan hanyar da kike bi ba ita ce daidai ba. Ko ma ta kasance hanyar daidai ce? Ke dai baki dace da ita ba. Ina so na yi magana da ke. Ki zo sai mu magana. Zauna nan. Ba wata matsala, zo ki zauna. Kinga, kallafi yadda kike kyakkyawa, ga ki da kira mai kyau. To wai ke mai matsalar ki ne? To wai ki haushi na yake ji ne? To kuma haushin na wake ji bai dame ni ba. Ni dai ko tsakani da Allah nake son ki. Kuma ni so nake na aure ki. Batun karfin iya kula da ke kada ki tantama akan wannan. Ni mai bada umarnin shiri ne a gidan talabijin na ma. Albashi na rufi 40,000 ne a wata. Mahaifina Chandra Mohan a can shi ma yake aiki. Shi kuma albashinsa rufi 60,000. Albashi na koda ta ɓaci na bindige shi, albashin mahaifina sai ya zama naki. Kin gane? To ayi kenan. Kuma ma muna da gidanmu yana nan ma kike da shi. Muna da ababen hawa guda biyu. Kamar a halin sarauta haka muke rayuwa, ba ma da wata matsala. Kuma mu ba ma bara da 'ya'yan itatuwa kamar ku. Sai dai mu siya. Wannan katin ziyara ta ne. Duk lokacin da kika ji ta raya miki ba, kawai ki kira ni, sai zo in tafi da ke. To shikenan, sai an jima. Kina ji ba? Mutane da yawa kishi zai kashe su. Yayin da suka ga tantiri gagara kamata ya samu nasarar mallakar ki, na gaya miki da yawa sai sun mutu. Kuma hakan shine burina. Kin gane? Ki tunani ki yanke hukunci. Ka san ba da gobe. Na san shi labai. Ha? Abokinka ne? Labai. Kana da lambar sa? Ina da ita labai. Tana wannan wayar? Labai. Wannan ce lambar Bala Gobin? Yalla bai. Kana da waya? Fito da ita. Yanzu ka kira wannan lambar, maza kira. Kira yanzu. Kai, maza ka kunna, an sakuwa. Halo Chandra Mohan. To ya kake ne? Yaushe zaka dawo da 25,000 ita? Ina bin sa kuɗi ne. 25,000 kuma? Wace 25,000? Wace 25,000 kuma? Wato har ka manta? Ka kasa tunawa ko? Yaushe
biya ba. Me za ka yi? Me zan yi ma kake tambaya ta? To da mai gida zan yi magana a cire mu a cikin albashinka. Tun da ka matsa to gurin gaya maka ni na ma daina aiki da tashar ma din ka gane? Can da yawarka. Saboda haka ka gane ko ka je na bata min lokaci. Kana son tambayi inda yake ne? Yanzu kana ina ne to? Ka gani ba sai na baka amsa ba ka gane? Ajiye waya. Kai Bala Govind. Kai kuma kai waye? Ni abokin mahaifinka ne. So nake na je gidanku. Adireshi nake nema. To samu abin rubutu. To ina jin ka. Kusurwa ta hudu? Kusurwa ta hudu. 59 Santa Cargo. 59 Santa Cargo. New Jersey. New Jersey. Kasar America. Kasar America. Mahaifina yana can yana jira. Ka je ka same shi to. Dai! Wake nema wani adireshi a America da Australia. To ina gaya ma, ina sa adireshin wannan karan. Ku je kamfanin waya mana a samu adireshin sa. Aikin banza, ku zo mu tafi. Mu je. Wannan kuma ina zai je cikin tsakar dare haka. Mutum mai cikar shokin shawa ba zai zama mai tsoro ba, kunya ko kuma jin wani ba ransa. Saboda haka to yayi kenan. Ka dalla ka bari. To dawa ce ka tambayan. Wato, shi ne ka siyo sari mai tsada wa yayarka, kanwarka, ita ma ka siya mata, hatta surukarka ma ka siya mata, tsohuwar mamanka ma ita ma sai da ku siya mata, to amma ni ba ce a wajenka, inda haka ne me sa ka ci gaba da zama matarka, amma Me yasa ka zo ka juya kuma kake komawa? Shugaba Prabha, zan gaya miki gaskiya. Samsam na kasa bacci ne. A koda yaushe ina cikin tunanin Baishali. Saboda haka na zo ne kawai na duba ko ita ma tana cikin irin yanayin da nake ciki. Sai kuma na ga gashi dare ne. Wasu da yawa suna fito da abin da ya shafi rayuwarsu ta sirri. Hakan shine na ji ya min ba daidai ba. Na yanke shawarar komawa. Kakan sa ni na tuna da dana. Ko sa'ani ne. Nan da 'yan wasu kwanaki za ka manta da yarinyar nan. Ka karbi shawara ta ka je ka yi bacci. Ki haƙuri madam. Sai da safe. Jairin yaro. Ka lalata mata nutsuwa. Marike sha. Menene kuma ga yaro na? Dan Allah ka saurare ni mana. Ka ci wannan tuffa. Ba ka jin yunwa ne? Kwarai kuwa. Ina jin yunwa. Amma ba na gobin nake so. Ki gaya wa mijinki. Me yake yi a kai? Yanzu ke da mijinki ba ku ji kunya ba? Kai! Yana ina! Na ce yana ina ne! Kira shi a waya, kira shi! Yana ina shi din kwanan nan! Kai kare kana ina ne gaya min. Wace ce haka take mun magana da tattausar murya? Suna na Andalu nake. Ni ce mahaifiyar Murgesan. In dai haka ne ke ma ya dace a ce kina doguwar suma. Kai duka na za ka yi to. Ni ma duka na za ka yi. Kai. Me ka gaya baba ta iye? Kai wannan karan wato ina shirin ne na haɗa ka da ita na muku sambade bare. Kai ka gaya min da kake. Kana ina? Gaya min da kake. Kai tsinan ne kare. Ka gaya min ina kake. Ka faɗa mana kana ina yi magana. Malam kai kuma kai waye? Ni ne Potus Wami. Malam, na suburbuɗe ka kuma ka suburbuɗin. Gwara ka gama jinyar ka warke ka koma gida lafiya ka gane ba? Kada kai wani kokarin rena kanka wayo. Kai. Ka bani adireshin ka. Adireshin kaniyar ka zan baka to ka je waya da Allah. Kai. Kan da yawarka. Shi tana zuwa. Kut melesi taho kyakkyawa ta. Kawu? Yaro. A ganin ka ya kake ganin wani yarinyar? Tamkar murjanin dausayi wanda aka wanke a cikin ƙoramar madarar alfarma tsaftatacciya ce tamkar an ɗauki tsawon ƙarni 10 babu abin da ake illa wanke ta. To ka san ni aya nake ganin ta? To kamar haka nake ganin ta? Ha, sai ka makance yayi. Ina ko kaɗan kawu ai ni na ganin ta idanuna ma ƙara ƙarfi suke yi. Da irin idanuna ya kamata ka kalle ta kawu na. Jejin nan lama. Sai kuma wasu abubuwan kai ya iye.
rera muna jin kamar ka rera. Zan dawo maruru a gabar ke ruwa, zan nuna halacin wa gare ki a kanwata. Gaba ɗaya baka nuna alamun da za a zarge ka, da alamu sun baka horo sosai. Yalla bai, ku matsala ku je kawai tunane ku, ba za ku yi tunanin matsala ta ba, wallahi wuzuri gare ni yalla bai. Kai zo na. Yalla bai a matsalar ke ba. Juna na shi. Jami'an tsaron iyakar ƙasa. Kai waye? Ni suna na Shankar, wallahi matsa nake. Me a cikin nan din? Ruwa ne. Kai bincika. Sajan, sinadarin bom ne na ruwa. Ina kake kokarin tasa? Fada. Sinadarin bom, wallahi bayan da kuka dauka ba. Waya. Bayan nan me ya faru? Rayuwa kenan. Ba zan iya gaba shara na guda ba. Dan Allah ka gaba mana labarin nan jibi fa za mu tafi. Da kyau. Ha? Ni ma zan zo Hyderabad din. Ku bani katin ziyartar ku. Sannan ku san amashi tare da rufi dubu. Kada. Ya haka? Haushi kika ji wai? Sai ki ji haushi ba tare da miki komi ba? Idan har ka matsa kusa da ni, to sai na kashe ka. Ashe dama kina jin haushi? Kina ji kamar ki da ke ni ba? Kina ji kamar ki sheke ni ba? Kwarai kan kashe ka. Irin wannan, san ba ɗabi'a ce ta 'yar sanya sin ba. Dama ke ba 'yar sanya sin ba ce. Wanda wannan ma akwai wasu abubuwan a ranki, kawai boyewa kike yi. Wacce ranar a wajen majami'a kuka kika yi, yau kuma barazanar shege ni kike yi. Bayan wannan akwai so ma a ranki amma kin ki yadda. Yarinya mai taurin kai kawai, me yasa kike korewa? Me faru? Ba kokarin shege ni kike yi ba? To ai ciwo na ji. Ni hakuri. Ban hakuri shi ma daga zuciya yake. In kina so na shine zaki dora, kuma ba kya so na ba manta. A'a, in kina so na shine zaki dora, ba kya so na. Ina kina so na. Ba na son ka nace. Malinki ba zai sa yadda ba. Wayo, kuji melasi, mazganatu. Kin mazge ni kuma kina dora min tsimmal. Ke, me yasa ke kuka? Wannan bata kone laka ce. Wannan jinin gauraya fa zai yi buruwa. Wannan ba ita ce tatsuniyar ki ba? Abin da kika sani shine cewa ina son ki. Abin da kuma baki sani ba shine cewa kina so na. Gobe za mu bar nan. Gobe da karfe 10 na safe zan jira ki a wajen tsaunukan salon. Idan kika zo za mu tafi tare da ke. Ba zan sake tambayar ki ba. Ki yi tunani a kai. Ke, ni ba mana amfani bane kamar yadda kika yi tunani. Ni ma yana da wasu ɗabi'una masu kyau. Yanzu a ce duk za ku tafi bar mu. Kenan daga yau ba zan ƙara samun labarin fina-finai ba. Ragabe da Rawo yanzu baya fina-finai ne. Ai kwanan nan yi wani babban fim da Nagarjuna, sunan fim ɗin Ramadras. Kenan bayan Annamayya ya sake yin fim da Nagarjuna. Amma abin ya bada annashuwa. Akwai kuma wani tsohon labari da ban sani ba. Laya za ta yi aure, za ta koma Amerika. Ayya. Shirin Jeni na Da kyau. Rabi ta ce shi ma ya samu da. Kai na yi murna. Mahish Babu shi ma samu Kai haba dai. Mahish Babu din yana da aure ne. Kuji melasi, lallai kin da yana sosai. Sai wata rana, mun bar ku lafiya mai girma faraba. Kana sallama wa kowa, ba za ka bai shale ba ma? Ina. Da yasa? Saboda gobe tare da ita za mu koma. Tabbas ɗinka har ya kai haka. Ke da ki ci gaba da sa ido. To shi kenan mun bar ku To lafiya. sai an jima. To sai an jima. Ku fi turo fayafayen nan. A kai gida mu za mu turo miki da faifai. Kai maza ku sauri ku zo mu tafi. maza ku hada kaya da wuri, za mu kai tsakar dare kafin mu isa Delhi, a can za mu hau jirgin kasa. Ya na ga duk kun yi wani zugum. Bala muke jiwa ba daɗi.
cin ɗanyen abinci ya haukata ki ko? Ni zan yi tafiya ta to. Ku zo mu tafi kawai, mu je kawai. Mu dan gane jira kaɗan mu da ɗan uwa. Jira ba za ta yi wani amfani ba, ba za ta zo ba, ni na san wannan. Karka ce haka Bala, za ta iya zuwa. In dai wata yarinya ce daban za ta zo, amma ba wannan ba, ni na sani. Mu je kar mu ɓata lokaci akan ta, mu je ku shiga. Ba zan iya samun wata yarinyar ba ne, dole sai ita. Bayan za ka shiga kuma, ka zo ka zauna gaba Ko ina ɗaya ne a waje na, mu shiga kawai. Mu hawa hanya mu je. Ku hanzarta ko ya shiga maza. Ba wani jiran ka tsakani. Kowa ya sauri ya shiga. Yawa maza mu je. Kada mu ƙara ɓata lokaci, mu je kawai. Kai, ka fada Bala Gobin kare ya dawo Hyderabad. Mutanen Tambidurai a halin yanzu suna ta masgar Gobin sun dauka shine Bala. Yalla bai, dan tsaye da mota. Tsaya. Me ya faru kuma? Daga ofis aka kira ni, sun ce kada Bala ya koma gida. To ina Bala din yake ne? Ko fa na waye mu duba shi. Hello? Kana ji? Na canza ra'ayina ku kawai ku je. Ba zan dawo ba sai da Baishali. Yalla bai ba ni ne Bala Gobin ba yalla bai kana. Yalla bai. Ya dai tufa, me kike a nan? Tun ranar da na fara ganin ki, na kasa bacci. Taho, zo tare da ni, zo! hankali, wai kai! Kai tana ina ne wai? gare ni? To ai wannan. To kira ina bala gobin din. Kira ina. Baishali! Ki dakata Baishali! Baishali ki dakata! Makara kika yi baki zo ba? Makara kika yi baki zo ba? Kin zo nema na ba? Baki zo nema na ba? Yanzu baki zo nema na ba? To yanzu me yasa kika zo? Baka ga ina magana da ita bane?
dan ni kika zo ba to me sai kika zo dan ni kika zo ni na san dan ni kika zo na san cewa kina so na bana son ka kariya kike kira so na kada ki min kariya gaya min gaskiya kina so na ko ba ki so na gaya maka ba na son ka kuma ba saboda kai na zo nan ba na roƙe ka tafi ba na son ka ni san tun ba na son ka ni ka tafi kawai ba na son ka tafi to me yasa ba ki so na ce me yasa ba ki so na dole kina da wani dalili ki gaya min akan me har za ka taɓa mai cali kira wayar bala gobe Baishali! Ta yi shiga wayar kai ka sace gwada mana fatu swami Baishali! Baishali! Kida ka ta! ta mana daga waya kai wai me matsalar ka ce malam ye kai ina ka ce ka gaya min me damuwarka yaushe zaka dawo Hyderabad me aka yi so na cin su burbude ka yanzu na gaba yi wasu tambale bane shakka babu ina dawowa da zaran na dawo mu hade to kudaden da suke sankama cikin wayata sun yi kasa idan har kana so mu yi magana to ka tura min kudi a cikin wayata ka gane ko sai mu taskale Sunana barista Sa'ad Musa Kuliya, lauya mai zaman kansa. Sunana barista Juwaira Aliyu Adams, lauyan gwamnatin jiha. Ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta bani daman yi wa wanda ake tuhuma da laifi tambayoyi. Kotu ta baki dama barista. Kana da ƙwaƙwaran shaidu da zai iya kubutar da kai daga wannan zargi da ake yi maka? Mata ta ce shaida. Mata ta ce shaida. Wannan ya isa ya gamsar da kotu cewa Sharifa ta ga lokacin da Anwar ya kashe mata mahaifiya. Hakan ya sa ita ma ya bita ya kashe ta don kada ta tona mishi a cibi. In life, we are bound to dance to the mysterious tune of nature. As everything is determined, the beginning as well as the end by forces over which we have no control. Mata ta ce shaida. Sharifa ita ce kaɗai shaidarsa don ya san ya kashe ta. Da wannan nake kira ga wannan kotu mai adalci da ta gaggauta yankewa Anwar hukunci domin zargin da ake masa ya tabbata a kansa. Mia Enterprise bounces back with a show superhero. Mata ta ce shaida. Bai tabbatar cewa Anwar ne ya kashe ɗaya daga cikin mutum biyu da ake zargin sa ba. Ina da jaya mai shari'a. Ya kamata lauyan wanda ake tuhuma. Ya bai girma mai shari'a har yanzu lauyan gwamnati. Ya mai shari'a. The deadly attack was carefully carried out. Mata ta ce shaida. Ta yaya za ka shiga kotu kai da uwata tana faɗi kana ƙaryata ta? Ya zama dole ka janye wannan kes ɗin da kake yi da mahaifiyata a cikin kotu. Da ni da mahaifiyarki wa kika fi iko da shi ki gaya masa ya janye. Haka ka faɗa? Haka na faɗa kuma haka kika ce. Wallahi ba zan janye. Mu zuba mu gani. The aftermath was a cold-blooded murder and all accusing fingers are pointed at a particular direction. Hakan yasa na fara zargin ko wata manufa ka zo da shi a kaina. Ba ma manufa nake da shi ba. Manufofi. Ki shiga titinki. Idan ba haka ba wallahi irin ki je a cikin na gama.
gaskiya Alhaji bai kamata kana goyon bayan abin da zai raba kan 'ya'yanka ba. Connected to everything and everyone think he's responsible for everything. His destiny is bound with the destiny of his missing wife. He must either learn to carry the universe or be crushed by it. Ya rata fito mana da Anwar fili mutumin kirki ne, mutum ne mai son kyauta, ko mutum ne mai son ya ga ya auri mace mai addini. Ka manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'kulu bishimar fa inna shaytana ya'kulu bishimar. Anwar yana da wata manufa. Ganin yadda iyayen Sharifa da Sharifa suka tsorata da shi, amma suke yi amfani da kuɗi da hikinkimu ya yaudare su aka ɗaura auren ba don ransu na so. Ya za a yi daga ganin mutum rana ɗaya ji domin wannan uban kayan sai ka ce kayan lefe. Ko ni hankali na bai kwanta da wannan yaron ba. Haka ɓangaren mahaifinsa bai goyi baya ba. Shashashan banza shashashan ka je ka sake tunani ka ji na gaya maka ka dauke ni ka kai ni wani kango ka ce zaka auri yar gidan. Executive producers Ansari Abdul Qadir and Abbas Abdullahi Maidala. Mata ta ce shaida. Kai baka san rayuwar duniya cike take da madauka fansa ba. Producers Alhaji Sheshe and Abdulaziz Dan Small. Story and screenplay Awwal M Sarki. Mata ta ce shaida. Ni a guri na abun alfahari ne in tsaya a gaban kotu da babban barista kamar da barista Sa'ad. Assistant Director Murtala Balala. Zargin da ake masa ya tabbata a kansa. Shi ne abin da ya ba. Directed by Ali Gumzak Sak. Mata ta ce shaida.